Sauyin yanayi ya zo, maganar ciki ce ta fito. Kin guje mini, kin saka mini damuwa a cikin zuci. Daga da ke ɗaya na yi ambato. Me yasa kullum ina kiranki sai ki daga ki kashe? Laifin me nai miki? Kullum nazari nake ina bincike, ni dai iya sani na babu abin da nai miki. Kin sani zuciya idan ta saba da so, in aka yau rabewa za ta shige damuwa. Sanadin gina yau bakin ciki. Rai na kama kan gagayya aka ce sai yanzu na fahimta. Ka daina mun magiya, na yarda da kai, na kai ka gun dangi domin kuyi magana, amma ka yo shari'a. Na baka zuciya kai kai daya, da kau da duk zuga ta makiya. Kuma idan ya zo ya tambaya mai yasa nake ta baka kariya, akan ka ne rashi na lafiya, ya zama kamar majanuniya. Sai yanzu zaka ce na mai da soyayyar ka ya kuskure. Na san a baya ne wauta, kaunar makin alkinta, ni kuma sai na yi asara har na zo na bare ta. Amma yanzu zan furta, gare da zaki zan mata, a daɗin mawucata banda kuɗin aurenki. Lallai ka yi sa'a da zumbatun ka mai da'a. Aikin da na yafe ma, to yanzu zan ma fara'a. So ne silar muwa, Sanadin asan mu kuma me zana mu ɗaura ɗan batun da ke da daban dama. dole na ƙara baka girma, sannan na ƙara